Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ina kwana. Jakar. Allah ja da kwana boka. Boka. Boka maganin farin jini na zo nema. Za ki samu. Ki samu sansaniyo. Sansaniyo boka. Menene kuma sansaniyo ban san shi ba. Za ki samu inda kina son maganin farin jini. To boka yanzu ina zan same shi. Ta ya zan yi in nemo shi boka? Wata dabba ce. Ita ba sanuwa ba, ita ba rago ba, ko ba dan akuya ba. Kuma ita tana kanta kifi. Bayanta bindinta na sanuwa. Ɗan kiyanta na ɗan akuya. Aba uku ne da ita. To boka yanzu ta ya za a yi a neme shi? Ka gani ban san ta ina zan fara neman wannan abun ba. Za ki ba da kuɗi. To boka. Aljani zai siyo mai ita. To boka gashi kuma ban fito da kuɗi ba. Kuɗi ɗayan masu sauƙi ne. Ba kina da banki ba? Ina da banki boka, ina da banki. Ki ba da ATM ɗinki. Switch? ATM ɗina boka. Aljani ɗan kurma zai je ciro kuɗin. To shikenan boka bari in bada yanzu nan. To boka gashi. Je. To boka. Maganin farin jini kin samu. ATM ɗin ma aljani zai kai min gida? Ɗan kurma zai aje maki. A gida? Akan gadonki. To boka. Ina jira, na gode. Ki tafi ta baya ba. Ta baya boka. Ka haƙuri, za su ƙara su. Ga su nan zuwa, ka haƙuri kakka sauko. Za su zo yanzu. Ka haƙuri ka ɗaya nan. Boka. Sun zo. Boka dama ƙawata ce na kawo ta, mijinta yana yawan dukanta kuma auren soyayya. Na ga abin da ke damunta. Mijinta ne yake yawan dukanta. Baƙin aljani ne, da ya mata fitsari a tsakar gado. Don haka za mu tura fararen aljanu je su wanke mata. Tsakiyar dare za su je su wanke gadon. Da haka za su ci ana wani zum kar ta ji tsoro su ne. To boka godiya nake ne za mu bada. Za ku kawo iPhone 12. iPhone 12? Haka ne ba na maimaita magana. To ni boka ka gama wayan da ke hannuna? Techno kuma ka gama ya ci screen. Sanadiyan dukan nema wayan ya koma haka. Wannan farin aljani ba ya son Techno. Sai dai iPhone 12. Don haka za a ba ku shuɗayen aljanu. A boka a taimaka ka san. Ba za su farare ba za su je ba. Boka ka san ni da kai ai ba wai wannan bane karo na farko boka kuma na kama kwastoma ne za a ci riba. Haka ne, za a yi danke. To boka godiya. Ka kawo yan. Godiya nake boka. A je ta ƙasa. Na cire wannan aljanin ne. Ga sama ta bakwai yake. Dan ya ganke yana son tun kafin ki ƙariso. Na ce mai ya bari za su ƙariso. Amma to boka layuka na fa. Ki ce zai kawo maki. Ku ɓace mu a gurin nan. To boka godiya miki. Ka haƙuri kar ka sauko. Kar ka sauko. Kai za mu tura ka je ka wanke mata gado. Ka haƙuri. Kar ka sauko. Allah ja da ran boka. Barkan ku da zuwa. Yawa. Boka wannan ne na kawo. Ya addabe mu a unguwa da shaye-shaye. Kuma yana ɓata mana yara. Saboda haka ina so a cire mai abin da ke damu. Yawa ɗin garya ne wallahi. Ni ba abin da nake sha. Allah ja da ran boka me kake ganin za a yi? Aljanu da suke damun shi. Baƙaƙe guda 10. Don haka za a cire mai. Boka. Amma da sharaɗi. Sai ya kama ɗan akuya mai ƙafa 3. Mai ƙafa 3. Boka ina za mu samu wannan dan abu. Zai kawo kuɗi to. Naira 500,000. Kan wallahi baran yi wallahi ni dan iska ne. Za a cuce ni kuma har yanzu in ba da kuɗi. To kai za ka ba
Allah baka hakuri boka. A dai mana sassauci. Ba na canza magana. To in ban ma shi nan ko kuma ya za a yi? Ku je gida, za ku samu kaya a tsakar gida, canza mai kaya. Ku mai wanka tsakiyar dare, shafin dare, zai dawo normal. To mun gode boka. To ka lafiya. Mun gode. Allahu Allah. Subhana ya Rabbi ya Rabbi. Baranko. Astaghfirullah, astaghfirullah. Baranko. Da kai nake fa ina ta kwalla ma kira baranko ka daina kai min banza da ni. Me ya ka baranko ne wai? Sunana ba baranko bane da gyau. Nani su. Ba ka ji wani an canja min suna. Okay, haka ne fa. Ashe na manta sunan an sa ma Abdullahi ko? Yawwa. Ka dawo Abdullahi. Da gyau sunana Abdullahi ne. To ani da mutumi na wata mai dumi na kawo ma. Menene? Kayan da nake baka wai har ka manta ni ne? To ai har ga an canja min suna yanzu na daina shan komai gaba daya. Kai matsala ta da kai wawa ne wannan wani taban target ne. Ya Rasul kan. Ka tsaya ka ji mana su kawo kunnan ka kaji. Kan buru ba. Kai da aka wasa ne na ga yamma. Zumbuɗe komai target ne na ga yamma a rayuwar nan. Je ka gwada mutumi na kan dare ma. Matsala ta da kai ce da je ka gwada. A to kai ba sha ba ne? Me abarba ya fi mai tumatir a sharalle irin jamma cikale jamma jamma cikale jamma chop my money hayya wani kirkata kwar are kirkata kwar are kirkata kwar open the way chop my money show me the way forever usha hayya yeah imita go isa sama ashame sweet yori hey no time sweet and a bracket le a planet she don't call it a penny dummi awada dummi ayye lalle marraba sangaya naga awwal adam da kudi na a ce ba zan sha omo ba da kudi na tare maganan sanya mata zobe yawwa niwa an yi mun wanka an canja mun suna an canja mun kaya na zama ba mashayi ba yanzu kyama na yi miki wanka na canja miki riga suran canja miki suna yanzu sunanki ba kwadin ba ne sunanki yogurt ci gaba da gashi Action. Boka ƙawata ce dama. I forgot. Wallahi na manta. mijinta yana yawan dukanta kuma auren shi A ai ban. action karki da mu Boka dama ƙawata ce na kawo ta mijinta yana yawan dukanta kuma auren soyayya. Na san abin da ke damun ki. Mijinta ne yake yawan dukanta. Don haka za a bata magani. Sai ta samu waya iPhone
bakin aljanu ne suka mata fitsari a gadonta. Mu je. A'a, je ka bayan kamar ana miki Allah da shi da zai bayan. Da Allah mu je zai bata mana lokaci mu je action. Ba kallon ku zan yi ba. Bakin aljanu ne suka yi mata fitsari a gadonta. Dan haka dole ne bakin jini zai ta yi bakin jini a gumijinta. Za a mata tura mata farin aljanu za su wanke mata gadonta. To boka godiya nake me za mu bada? Za ku kawo iPhone 12 Pro Max. iPhone 12. Warai. To ni boka ka gama wayan da ke hannuna? Techno. Kuma ka gama ya ci screen. Sanadiyan dukan nema wayan ya koma haka. To sai dai mu tura boka mai su. Farin aljani. Tana dariya. Shi ya sa ni dariyan ai. Ba na kallon ta a haka. Wallahi kai ka sa ni. Za a tura boka mai yalo. Za a tura aljani mai yalo. Shi kaɗai ne wa. Ya ne wai? Ni magana ta ba ta da. Kai da kake sa mana wai boka mai shudu kake ci. Magana na ba ta da amfani anan naku ake so. To na da Allah da annabi ki daina dariya ya hakuri. Action. Za a tura aljani mai yalo. Shi kaɗai ne zai yarda da Techno. Farin aljanu ya fi son iPhone. To boka ya za a yi kenan? Dole abin da za ku yi kenan. Ku kawo wayar ki fasasshiya za a ba wa aljanu ne yalo. Ya baki dama ki ajiye a ƙasa. Sai oi haka ne ba sorry. Mu je. Action.